ɗauka da gowanka sai ka mai da shawun. Wadda sirrin da waka ce wasu kakansu, ɗan kasuwa kake ka zaga. Nasibi ne ka tsara tsararan ɗain da za a yi tsawon da za ta zuwa ƙarshe. Muna nan muna gani a kai ba muna guni ta kafar na gidan kuma mun cuya bazar a ƙarshe yana fi shuru. Ana ta yi muna ta yi ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji ana ta yi muna ta ji. Aka yi ruwan maka yi. Wata waya ta yi kwakuletin da Allah ya mai kwakuletin. To duba na ko za ta wannan kyamara bidiyo muke to na yi shirin aran da zan yi na alfarma in a gata ni fa na manta ma kawo maganar layi su mata alhamdulillah rabu kai ka yi marsari na waƙar san Kano ko ba su amince a ɗau ɗamara idan ka ce mu da tis mu dan sir lafiya da mai kudin da mahayyaka an mura gira lafiya a dan bara albarma za mu wuce dai kwari mu nemo mai dama gajera ke ma shigo cicib da cib Shugaban kasa da kai baka san abin da kake yi. Ta yi kalar indiya. Inda akwai mu da taska bani in dan sai wa yar garin Kano tsoho yana ta hankoro.